Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan dan takaitacciyar nasiha da muke gabatarwa ga yan uwa musulmi, musamman waɗanda za su je aikin hajji ko masu niyya nan gaba. Za mu yi aikin jifa ne a aikace. Wannan su ne tsakwarkwanin da ya kamata alhaji ya tsinta yayin da zai je ya yi jifa. Waɗannan ga sunan kun gan su ne yan ƙanana, ba masu yawa bane ba, sannan kuma ba masu girma bane ba. Kada mutum ya je ya dauki katon dutse. In ka dauki dan karamin dutse ya wadatar. Shine ake ce da shi hasal qaz, wanda zaka iya dora shi akan nan farshen ka balla shi. In kun gani dutsen da zaka iya sa shi a nan gurin, wannan shine dutsen da ake bukata. So yanzu idan ranar sallah ne kamar yadda muka faɗa, mu dauka cewa waɗannan su ne wuraren jifan mu. Aljamratu as-sughra, wannan kuma ta gaban mu aljamratu alwusta, wannan ta gaban mu kenan. Akwai kuma ga ta can wata a ƙarshe, ita ce ake ce da ita aljamra al-kubra, babbar ainihin wato tsakuwa da ake wato wurin jifa, babban wurin jifa da ake jifa. So yana da kyau mu kula, mu kiyaye kada ranar sallah mu jefi waɗannan wuraren gabaki ɗaya. A ranar sallah za ka tsallake wannan, ka tsallake na biyu, na ƙarshe za ka jefa. To yanzu mun zo za mu yi jifa a lokacin da ake yin jifa bayan rana ta yi zawali. Yaya ake yin jifa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya jifa a aikace shine zaka sanya mina. Yanzu mu dauka can gurin shine mina, can gurin shi dama wurin jifa karshen mina ne, to wancan wuri shine mina, can ne Muzdalifa. A baya zaka sanya mina da su Muzdalifa a damanka, hannun dama na kenan, wannan a dama, wannan kuma nan can shine wato Ka'aba kenan ko Makka zaka ce. To anan ake so mutum ya tsaya ya jifa a nan gurin. Ga tsakwarkwani na kawai zan jefa ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har guda bakwai. Kuskure ne mutum ya ce bismillah Allahu akbar, ba a ce bismillah ba. A cikin riwaya ba a ce bismillahi ba. Sannan akwai waɗanda suke yin kuskure, sai mutum ya zo ya hada da zagi, la'anatullahi alayka ya shaitan, ya jefa. Allah ya tsine maka tsinanne, Allah ya maka kaza. Wannan ba daidai bane. Akwai wanda hatta kalminsu yake daukawa ya hada ya je jefa. Wannan kuskure ne, shari'a bata yadda da shi ba. A kula da wannan. To yanzu mun yi jifa wurin farko kenan, tsakuwa guda bakwai. To sai alhaji ya taho a hankali sai ya dawo nan bangaren hagun ɗinsa kaɗan. Idan kun lura ga wurin jifa nan, to ga bangaren hagun ɗina sai in dawo nan, sai in daga hannu ina mai kallon alƙibla, ina mai kallon Ka'aba, ina ta roƙon Allah. Ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta addu'a. An ce manzo Allah ya tsaya addu'a kamar daidai gwargwadon karanta suratul baqara. Lalle ne a tsaya ai wannan addu'a, yana da muhimmanci. Duk da cewa za ga galibin alhazai ba sa tsayawa suna yi. To sannan sai ka kama hanya ka taho ka sake dawowa. Yanzu nan mun zo wajen jifa na biyu kenan. Wannan shine ake ce da shi aljamratu alwusta. To shi ma ga tsakwarkwani na nan wanda zan yi jifa da su, na riga na tanade su, na zuba bakwai a can, yanzu zan sake zubawa. To ga sunan kun ga yan ƙananan duwatsu ne, ba su da wani girma, ƙanana ga sunan yan ƙanana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina jefawa ina kabbara har guda nawa? Guda bakwai. Na gama wurin jifa na biyu, sai in kama hanya, sai in dan matso gefe kaɗan, ɓangaren me? Ɓangaren hagu. Kamar yadda na tsaya na yi addu'a a can gurin, to nan ma idan na gama jifa sai in zo in ƙara yin wata addu'ar. Ka ɗaga hannu ka ci gaba da roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ma dai ba a keɓance mana wata addu'a ta musamman da aka ce ita ce za mu yi a wannan wuri ba. Duk da cewa za ga wasu alhazai da yawa ba sa tsayawa, amma kai ƙoƙari ka tsaya. Idan kai wannan ka gama abu na biyu, to sannan sai ka sake tsallakowa, ka sake tahowa wajen jifa. Shi ma dai yadda ake yin jifan haka ake. Ga mina a damanka, ga kuma Makka a hagun ɗinka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har guda bakwai. Idan kai haka, to shikenan ka kammala, ka tabbatar da cewar ka gama jifanka. Daga nan sai kai kwana ka gangaro ka dawo ta ƙasa, ka gama jifanka. Idan kai wannan ka aikin ranar 11 ga wata, sannan kuma washe gari ma abinda zaka da maimaitawa kenan. Wallahu ta'ala alamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya karbi ayyukan